Ana zato kashi na 9 rubutawa Ummu Fuad ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Kai ina idan ya maida ita can Samira za ta iya zuwa ta je ta ɗebe su ta rama wulaƙancin da ya yi mata kenan fa. Tabɗi to ya zai yi da su kenan? A littafi da ya gabata wato cikin littafin ana zato kashi na 8 inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu garzaya cikin kashi na 9 cikin littafin ana zato domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ana zato kenan kashi na 9. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa Samira na gama cin abinci ta kwanta, bacci mai daɗi ya kwashe ta, bata farka ba sai 11 na rana. Hayaniyar Nadiya ce ya tashe ta. Nadiya ne ke ɗura a shari'a tare da kirarin sai ta kashe Samira, domin kuwa tana jin labarinta a wajen Muhsin, ta santa da makircinta. Lallai kuwa Samira kuwa to ko ma mutumiyar kirki ce, Nadiya ta fi ƙarfin a mata kishiya, ballantana a mata kishiya a rana ɗaya da aurenta. Cikin faɗa da zage-zagenta ne take magana tare da cewar wai ma wani shegin ne ya ɗaura maka aure da wancan karuwar. Ba tare da tunanin komai ba Muhsin ya zabga mata mari, sannan ya ce faffin nawa kike zagi? In kina takama da rashin kunya da wani iskancin ki zan gyara miki zama. Gidana ba gidan bariki bane. Babu wata mara kunyan da za ta zo ta min iskanci a gidana ta zauna lafiya. Sannan kuma ki koma ciki, in kina yawo tsirara a gidanku a gaban katti to yanzu ba haka bane. Muddin aure na kanki to sai kin raina kanki. Ki koma ciki na ce. Kai kuma munafuki, uban me kake kallo ana? Ai a guje mai gadi ya afka ɗakin shi. Wata ajiyar zuciya Samira ta sauke, akalla ko babu komai dai komai zai zo mata da sauki in dai har zai iya hana ta hannu, domin babu abin da Samira take tsoro kamar irin ta haɗu da Nadiya da shegun abokanta nan su lakaɗa mata dukan tsiya. Ba kaɗan ba, Nadiya kuwa hannunta a kuncinta ta koma, mamakin marin nan take, wai yau shine ya mare ta. Kaf a rayuwarta uwa da uba babu wanda ya taɓa ɗora hannunsa a jikinta da sunan duka sai Muhsin. A zaton shi wai ta ji maganar shi ne ta koma. Ya ɗauki hanyar shiga ɗaki ya ji ƙaran fashewar kwalba da zafi mara misaltuwa, zafin nama ta yo kan shi. Cikin mintunan da ba za su wuce 2 ba sai gashi ya zube a ƙasa wajen cikin wani irin kwala azababbiya kuma rikitacciyar ƙara. Duk da tazaran da ke tsakanin ɗakunan da kuma ƙofofin, hakan bai hana jin Samira ji ba. Ta fito domin karɓar sakonta a wajen mai gadi, tana masifa tsabar duk yare yana mata hankali. 800 ya bayar a wurin mai gadi madadin 800 da suka yi. Ta juya ta hanyar ɓangaren Nadiya, a haukace ta ganta rike da wuƙa sharbebiya. Ai da Samira da mai gadi ban san wanda ya riga wani afkawa ɗakin mai gadi ba, suka sa sakata daga ciki. Nadiya ta haukace sai ashar take ta ɗorawa, haɗi da rantsuwar ba za ta zauna da kishiya ba sai ta kashe su duka, da ita da Muhsin ɗin duka. Akan kishiya aka mare ta, washe garin kai ta gidanta. Haba ba zai yiwu ba wallahi. Come out here, come out shegiya. I going to kill you. Kin isa ki aura min mijina, mijin da nake so. Ban taɓa sharing na komai a rayuwata da wani ba, saboda bana so na so abu wani ma ya so, wani ya saka ni. Hakan yasa nake komai da komai nawa daban ne. To don haka sai na kashe ki, na kashe danginku duka. Come out kafin ma na yi breaking na kofar nan. Yau dai Samira ta ga kishin bakar baturiya. Wani irin tashin hankali ne yake ɗawainiya da zuciyarta da ruhinta. Muhsin ne ya fito yana dafe gini ta windon mai gadi, ya hango shi cike da tashin hankali, ya nuna wa Samira. Aiko tana ganin mai gayya mai aikin ma jini na zuba a jiki, face a jikin shi. Ta sake makalewa jikin gini. Kan shi Nadiya ta sake yi a guje. Tana zuwa kuwa bisa nasara ya sa ya kafa ya firɗe ta faɗi ta kifo a ƙasa. Ya sa kafa ya take hannunta da takalmin shi. Wani uban ƙara ta sa, sannan ta sake wukan ƙasa. Ɗaukan wukan ya nuna mata wukar, ya sa ta a gaba ta koma ɓangarenta tana zage-zage. Ya rufe ta a ɗaki, ya yi waje yadda wukan. Makullin motan shi ya ɗauka. Ganin su Samira a kulle a ɗaki ne, Nadiya ko suka fito a tsaye. Daga hakan kuwa banin an kulle ta suka fito kuwa. Mayafin kayan ɗin da Muhsin ya hurga mata kin motar shi, ya ce maza ki kai ni asibiti. Jiri na ɗiban shi, hakan kuwa ta kama shi ta sa a mota. Nadiya ta fashe da ihu
saboda tana hango su, jinin jikin shi kuwa na zuba, sai ta fasa yake saboda masifa inda take ji za su fita, inda mai gadi ya ce yallaɓai yanda take Allah bai yanda take ta fashe-fashe a gidan nan ba kar ta ji wa kanta ciwo. Wani kallo Samira ta masa tare da cewar ka kauce ka bani guri ka bude min gate ko kuma in take ka in kashe ka mai shegen iya yi kawai. A guje ko ta tada motar zuwa asibiti. A ɗaya bangare kuwa a tare suka tafi domin yin alwala. A nan suka yi sallar su sannan suka zauna suna hira. Adam yana rike da Ashraf haka kawai Fatima ta ji ta yadda ta bashi yaron nan ya ɗauka. Adamu ya ji daɗin aminta da ta yi mishi a ƙanƙanin lokaci. A gaskiya kam gaskiya baya ɓoya. Ina ibada kamar wata ɓarauniya fa nake, kamar ɓarauniya ni fa akan hakan zan iya sauya wajen zama. Fatima kenan ba fa akan mu faro ba wajen ɓoyewa domin yin ibada. Kar ki manta da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɓoye wa kafirai domin kar su yi abin da ba haka ba don su bauta wa Allah. Mu ma yanayi ne da ya zo mana a hakan ɗin. Wata rana sai labari mu tashi mu je. Rana na ƙara yi kan rana ta daki ɗan amanar mu. Murmushi ta yi jin daɗin yadda yake nuna kulawar shi akan yaron. Goya shi kawai ta yi. Suka ɗebi ruwa a mazubin da suka zo da shi suna tafiya suna hira. Adam na bata labari a matakin karatun shi kafin abin da ya faru da shi inda ya baro gida. Ke kuwa wa yake kula da asibitin mu na yanzu? Ko da ke babba ba zai bari asibitin ya rushe ba, na san zai kula da komai. Allah sarki mutumin kirki ne, yana zuwa yana duba marasa lafiya sosai musamman ma da Ramadan, yana kawo musu kayan abinci da ma'aikatan mu kowa yana jin daɗin shi. Duk wanda ya buɗi baki to sai dai ya faɗi alkhairi akan shi, har abin buɗe baki. Haka suka yi ta hira har suka isa. Suna isa suka ji ihu da kururuwan mazaje. Da gudu Adam ya mai da Fatima baya ce ina jira. Yana shiga domin ganin me ke faruwa. In ta ga bai dawo ba kawai ta gudu. Ihun babban magidanci yake tashi alamar yana cikin musifa. Adam kuwa ajiye ruwan yayi yana shiga garin kuwa da sanda. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka, in ji masu iyar magana. Yana shiga rufe kofar bukkar, ya nufi kofar bukkan Baba Talatu cike da mutane, wasu na kuka wasu na ihu tare da ɗora hannu a kai. Ya karisa ya fara tambaya, babu wanda ya kula shi. Ya leka ɗakin Baba Talatun da yake Asabe na nan a gefe tana kuka, tana kaiwa da komowa. Da sauri ya nufi inda take ya ce lafiya ko Asabe, me ya faru? Wani abu ne ya samu Baba Talatun? A'a, baban Talatu ne, sarki ne da shi da Waziri da baban Talatu suka fita farauta. Wani kumurcin maciji ya same shi, ya cije shi, yana cizon shi kuma aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Gashi kuma yana can a kwance bai san inda kanshi yake ba. Kumfa ya fara fita ta bakin shi. Bokaye da masu maganin gargajiya duk sun duba shi tun ɗazu ake abu ɗaya. Sun tabbata macijin nan aljani ne, a kuma turo shi aka yi domin ya cije shi. Har yanzu yana ciki. To, kuma an ba shi duk magungunan da ake bayarwa na saran maciji. An ba shi komai? Shi ma tafiya yayi inda ya leƙa, yana cikin leƙawa ya juya zai je wajen su Fatima. Ya hange ta tana zuwa, da sauri ya ƙarisa wajenta. Na ce, in ki jira ni, amma ki taho da wani. Amma dai ka taho da wani mummunan abun ne fa. Da ban biyo ka ba domin in ga menene fa, don in zo in taimaka maka, ban san me ke faruwa ba. Wani irin kallo ya mata cike da jin daɗin kalamanta. Ka daina wani murmushi, ka sanar da ni me ya faru. Na ga kofar bukkan Baba Talatu cike da mutane, me ya faru? Dan gyara tsayuwar shi ya ce ki nitsu sannan ki san me zan faɗa miki. Abin da yake faruwa, maciji ne ya ciji baban Talatu. Subhanallahi, to me hakan ke nufi? Wani baya son shi kenan, ana son a kashe shi ko kuma menene? Allah ne masanin gaibu. Ni yanzu damuwa ta kar ya mutu. Shine mutumin kirki a wannan garin din baki ɗaya. Rashin shi a wannan garin wallahi da babbar matsala, domin na fuskanci mutumin na son addinin musulunci da musulmai. To kawai idan ya mutu da matsala. Murmushi Fatima ta yi, ta sauke goyon yaron nan ta miƙa masa, ta koma inda suka ajiye ruwan da suka ɗauko, ta zo in ta kawo wurin ta ce, na ga kina fara'a, me yake faruwa ne bayan muna cikin tashin hankali? Kai ma faɗa zu fara'an na ga kana yi, kuma na yabe ka. Fiskan shi ta sake washewa da murmushi,
ya dukar da kai cikin jin kunyar ta in ta ce, kar ka damu, musulmai da ba su so musulman da ba a so kuma ba a ƙauna da yardan Allah su za su zama silar warkewan shi. Fata na Allah ya dafa mana ya taimaka mana a wannan lamari ko za mu samu su fahimci addinin musulunci, amin ya Allah. Ta yaya za ki taimaka masa? Kar ki yi abin da zai zo ya saka mu a cikin zargi ko kuma jaririnmu a matsala. Kallon shi ta da matuƙar kulawa, kalmar jaririnmu nan ne ya matuƙar yi mata daɗi a zuciyarta. Adam yana biye da ita inda ya karɓi ɗan amanar, wai a haka suka je ya riƙe shi matsayin ɗan shi. To me take nema a duniya a wajen shi kuma bayan wannan? Koke-kokensu ne ya ƙara yawaita lokacin da mazaje suka fito daga bukkarsu aka je wurin sarki. Sarki yana can kwance, ido yana faman fari fat, numfashi ke fita amma babu inda ke motsi a jikin shi. Maganin da aka bashi duk dawowa yake yi. Bokaye da matsafan garin nan da masu surkulle duk an haɗa su, abu ya ƙi sauyawa. Abu ɗaya kowannensu yake faɗi, asiri aka yi masa. Wazirin shi ne da yake kusa da shi yana kuka tare da cin alwashin duk wadda aka kama da sa hannu a wannan lamarin sai an kashe shi. Fatima sai ta nemi izinin shiga wurin sarki, inda aka ba ta dama. In kallo ya koma kanta, ɗan amananta na hannun Adam yana rungume da shi gamgam a jikin shi, yana biye da Fatima a baya. Kallon jarumtaka irin nata da ta yi ne ba tare da tsoro ba ya burge shi. Wani babban boka ne da yake wajen ya ce, yarinya me za ki iya yi a nan? Mu kanmu da muka kasance manya-manyan bokayen duniya mun kasa ballantana ki matsa ki ba mu wuri mu ci gaba da gwada sa'ar mu. Dama ban zo da niyyar na yi wani abu a kan shi ba ko kuma warkar da shi, na zo ne domin na roƙa masa wadda ya halicci kowa da komai, wanda kuma ya halicci mutum da aljan, ya ba su ilimin da suke amfani da shi ta hanyar da ta dace da wanda suke yi ta hanyar da bai dace ba, da wanda suke ta hanyar saɓan shi. Don haka ina neman izini da ku bani dama na duba shi na yi addu'a da yardan Allah domin nema wa sarki mai adalci lafiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Nan fa suka taso suka yi wuta a kan Fatima kamar za su cinye ta ɗanye, da ƙyar baban Talatu ya dakatar da su. Ba mu da lokacin ɓatawa a yanzu, neman lafiyan sarkinmu muke, don haka ku ba su izini da gaggawa. Kallon baban Talatu ya yi sannan ya ce, mun taimaki yarinya a lokacin da take neman taimako. Sanin hakan ne yasa nake neman izini, tunda kun taimake ni ma na taimake shi. Zan roƙi Ubangijina ne domin ya ba wa sarkinmu mai adalci kariya akan masu son su kassara rayuwar shi. Waziri ya taso tare da cewar, yarinya tashi ki fita kafin ma a ki a kuma baki izinin wurin din. Waye sani ma ko ke ce sanadin shigar shi wannan hali? Nan kuwa suka bi bayan shi, aka hau turereniya ana so a fidda ita waje. Adam ne ya shiga wajen yana rike da jariri. Adam, ban ce kar ka zo nan bane, ka rike min yaron nan. Ku dakata, Fatima ba za ta aikata abin da kuke zarginta da aikatawa ba, domin kuwa a iya sanin mu da ita kowane musulmi babu musulmin da ya kasance matsafi kuma mai cutarwa. Musulmai ba su sihiri, ba su tsafi. Haka zalika duk ƙanƙantan sihiri ba su haka, kai hatta zuwa wurin bokaye duk musulmi mai imani baya hakan ɗin. Ta ya za a yi haka? Domin kuwa hakan ɗin shirka ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Fatima ba ta ɗaya daga cikin masu aiki da shirka da sihiri. Wani tsamurmurin tsoho ne ya taso ya ce, tabbas ba ita ce ta yi wa sarki sihiri ba. A binciken da na yi na gano makusancin sarki ne ya aikata mishi hakan ɗin a gare shi domin ya samu ya karɓi mulki. Sauran bokaye ma suka yi na'am da maganar wannan tsohon. Wani nishi sarki ya yi wanda ya dawo da irin wani yanayi, idan shi ya ƙara sauyawa, wani kumfa ya fito daga bakin shi, jini ya fara zubowa daga hancin shi. Hankali a tashe, mutanen wajen suka fara roƙon Fatima da ta roƙi Allahnta ya ba wa sarkinsu lafiya. Nan kuwa suka ce, ta juyo ta kalle su ta ce, kun amince na mishi addu'a na roƙi Allahnmu? Suka amsa da mun amince. Shi kenan, zan mishi addu'a. Ba ni da tabbacin ko zai iya tashi ko kuma rayuwar shi ba zai tashi ba, ko ajalin shi zai zo ko ba zai zo ba. Idan dai da saura a ajalin shi a gaba, to zai tashi da izinin Allah. In kuma babu, to ba ni da tabbaci kan ci gaba da rayuwar shi. Mun amince, ki hanzarta ki roƙi Allah naki. Ruwa ta ce a kawo mata, aka kawo mata ruwa, sannan ta nemo ta zargaɗe da ganyen magarya. Idan ba a same su duka ba, a yi hanzari a kawo mini iya ruwan kaɗai.
nan take kuwa aka kawo mata a uziya ta fara, sannan ta yi bismillah, sannan bayan bismillah ta karanta suratul fatiha kafa bakwai, falaki kafa bakwai, nasu kafa bakwai, ayatul kursiyu bakwai, kul huwa bakwai, amanar rasulu bakwai. Ganin yana wani irin jijjiga ne yasa ta hanzarta ta ci gaba da karatun ruqiyya. Sai daga baki ɗaya waɗanda suke wurin suka nutsu ana sauraron ta, sai da ta yi duk abubuwan da za ta karanta bakwai bakwai, sannan kuwa ta tofa a cikin ruwan ta kai bakin shi. Iskar bakinta yana sauka a cikin ruwan, sai da ta gama karatun nan tana tofawa, tana gamawa ta ce a ɗaga shi a bashi. Yana sha kuwa ɗaga shi aka yi, da ƙyar aka samu ya ɗan samu ya sha ruwan. Ana gamawa ta ce a shafa masa a jikin shi. Wanda ya yi wannan addu'an, muddin aka ce wai lamari ne na asiri a jikin mutum, muddin mutum ya yi wannan addu'o'in ɗin, ko ya sha ko ya tofa a jikin shi, to da yardan Allah duk abin da ya kasance na asiri ne ko sammu ko sihiri zai bar jikin shi. Wannan addu'a tana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Idan mutum ya lazumci wannan addu'a na tsawon kwana bakwai, to da izinin Allah babu wani abun matsalar da zai zo ya cutar da shi. Ana gama shafa masa kuwa ya buɗe baki ya yi wani irin kuka tare da ƙoƙarin tashi zaune. Nan kuwa mutane suka riƙe shi. Waziri ne ya lallaɓa zai fice daga ɗakin sarki, ya yi maganan da cewar a kamo shi. Ina za ka je? Wato za ka gudu ko? Ba za mu sha wahala mu kaɗai ba, kai ma sai ka sha wahala. Wani irin tusa sarki ya fara yin, tusa tus tus, haɗe da atishawa da hamma, duk cikin alamomi ne na fitar aljanu daga jikin mutum. Nan kuwa sarki ya bude ido yana dube-dube da soshe-soshen ƙaiƙayi. Wazirin sarki kuwa nan take ya faɗi ƙasa yana fidda numfashi haɗe da baƙin jini daga bakin shi. Nan mutane suka fahimci ashe shi ne yi wa sarki asiri. Labarta wa sarki abin da ya faru aka yi. Nan kuwa fuskan sarki ta jike da hawaye. Kallon waziri yake yi, ya tuna da yadda yake kula da shi, da yadda yake nuna masa so da ƙauna ga mutanen garin duka. Duk wani irin kulawa yana ba wa iyalan shi da mutan gari, amma wato shi ne yake son ganin ya hallaka shi. Allah sarki ya mai da kallon shi wajen Fatima da take ƙoƙarin barin ɗakin, ya ce, na yi imani da Allahn da kike bautawa, na kuwa imani da annabinsa da ya aiko da gaskiya zuwa ga bayan shi. Na yi kuskure lokacin da na hana a bauta wa Ubangiji, na yi kuskure da na hana musulmai sallah da kuma komai na tsawon shekara da shekaru. Na kasance azzalumin sarki, na kasance cikin azzalumai ma mafi munin zalunci. Ki taimake ni da jama'ata, mun miƙa wuya a gare ki da addininki. Kuka ya sanya, yayin da wasu daga ciki ma kuka suke, suna roƙon Fatima da ta taimaka musu ta musuluntar da su. Hawaye ne ya fara zarya a kuncin Fatima, ta kalli Adam wadda yake kallon ta cike da so da ƙauna. Tabbas haɗuwarta da Adam alkhairi ne. Ya manta da roƙon Allah kwata-kwata, bayan shi ɗin cikakken mahaddacin Ƙur'ani ne da sanin littattafan addini kala-kala. Tabbas shi ma kanshi haɗuwar shi da Fatima a rayuwar shi alkhairi ne, domin haɗuwar shi ne da ita ta tunatar masa da abubuwa kala-kala wadda ya dace da kanshi ya aikata kuma ya manta. Wani irin murɗaɗɗen boka ne ya ce, ba zai taɓa yiwuwa ba ku kawo mana kafirci a garinmu, ba za mu yarda mu bi ku ba, domin kuwa ba ma daga cikin waɗanda suka amince da musulunta. Musulunci addini ne da yake takura wa mutane, ya matsa musu, ya hana su sukuni. Amma in mutum ya zauna babu addini, zai yi abin da yake so, zai sha giyan shi, zai yi rayuwar shi, zai yi duk abin da yake so. Amma musulunci duk ya hana waɗannan abubuwa. Fatima ce ta juya ta kalle shi, sannan ta ce, zan so sanin addininka, zan so kuma sanin abin da musulunci ya kawo wadda ya takura maka. Aure takura ne, hana mu shan giya takura ne, hana mu yawo a yanda muka ga dama takura ne, sallah takura ne, azumi takura ne. Gashi mutum zai tara dukiya mai uban yawa, sannan a ce wai ya tashi ya je ya raba ma wasu mutane. Shi kuma wannan zalunci ne, ba mu yarda da shi ba. Wasu daga cikin bokaye biyu ne suka goyi bayan shi, sauran kuma sun tsaya suna jiran su ji amsar da Fatima za ta bashi akan haka. Murmushi ta yi, sannan ta samu waje da kyau ta zauna, ta kalle shi ta ce, abu na farko da ka zo kake bayani shine musulunci. To musulunci addini ne da ya kunshi dukkanin alkhairai na duniya da na lahira.
idan aka ce musulunci ana nufin zaman lafiya, an takaita ma'anar shi kenan, domin ma'anar musulunci yana da yawa, amma a takaice yana nufin zaman lafiya. Ka sani an hana zina, wannan haramun ne, aka halatta aure, wannan halal ne, saboda ana gudun kar mutum ya je ya aikata sabo ko ya samo wata cuta wadda zai iya zama ajalin shi, ko kuma mace ta haifi yaro a rasa wane ne baban shi. An hana zina ne saboda kar mutane su maida kansu kamar dabbobi wadda ba su da iyaka. Amma sai Allah da manzon rahama ya ce su auri mata hudu, saboda a cikin hudun nan dole mutum zai iya samun kalar da ta yi masa, fara, baka, siririya, yar lukuta. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi sallah, saboda muna aikata zunubi masu ɗimbin yawa, sallan sai ta zamo gafara a gare mu. Sallah ita ce za ta zamo abin da za ta dinga kankare zunubanmu. Idan muka yi sallah mai kyau, Allah sai ya gafarta mana duk abin da muka aikata na zunubi, matuƙar ba mu yi shirka ba. Sannan Allah ya ce mu suturta jikinmu ne, saboda duk abin da aka rufe shi ya fi kyau da kamala, haɗi da burgewa. Sannan Allah ya ce sai dai mu ba da zakka. Kaga in muka yi haka za mu zamo a ban sha'awa. Yanzu da aka ce da za a ce a nan kowa ya tuɓe kayan shi ya tafi tsirara, ai wasu ba za su ji daɗi ba, kuma za a ji kunya. To menene abin takura ana? Domin wasu suna da halittar da suke so su ɓoye. Misali kai, ka dubi yadda kake mana, ka dubi yadda ka rufe jikinka, ga kanan katoto da katon ciki baƙiƙirin da kai, da wani siraran ƙafafunka, kana nan a haka. Amma idan ka sa kaya fa sun rufe sun shige ciki, hannunka sirara, a ce ka rufe jikinka su ma suna ciki, tabbas asiri ya rufu ana. Dariya ke tashi a wajen. Sauran bokayen nan jikinsu da yake bayyane suka hau ɓuya, tabbas nan sun fahimci gaskiyar ta. Shan giya da kayan maye kuwa ai akwai dalilin hana su. An hana su saboda zubar da mutunci ne. Misali sarkinmu mai adalci idan ya je ya sha giya ya bugu, sai ka ga ya cire kayan shi yana yawo tsirara, yana abubuwan da basu dace ba. Wannan yayi kenan? Kaga ga yara nan suna kallon shi, ai hakan bai yi ba. Ko kuma ya kama matar wasu ya je yana abin da zai da ita, ko ba ta so ya sadu da ita, ya dawo, in ya dawo hayyacin shi kuma ya bada haƙuri, ya auna hatsi a kai gidan matar. Shi kenan? Kaga kenan an sha giya. To ai shan giya tana da illa kenan. To idan ma muka bar wannan, shan giya tana cutar da hantar mutane, tana lalata hanta. In hanta ta lalace kuwa mutum mutuwa zake yi. To don haka duk abin da musulunci kaga ya hana, to babban alkhairi ne ga rayuwar ɗan adam, ba abu ne mai cutarwa ba. Duk abin da musulunci ya hana ka yi nazarin shi. Ka yi magana raba dukiya a ba ma wasu, ana kiran hakan da zakka a addinin musulunci. To na ji ana raba dukiya ne, ba raba ta ake yi ba. Ba haka ba ne. Waɗanda suka yi wa musulunci mummunan fahimta suka jahilce ta ne. Duba da yanayin da ake yi, ana ɗiba ne daga cikin abin da Allah ya baka, sai ka ɗibi kaɗan ka ba ma waɗanda suke da bukata. Shin ba da dukiya ga waɗanda ba shi da shi, hakan ɗin zalunci ne ko taimako ne? Nan duk suka amsa da faɗin taimako ne, taimako ne, taimako ne. To ayi kenan. Fatima tana ƙoƙarin ci gaba da bayani kenan. Bokaye biyu suka koma gefe, su ma suka ce sun amince da wannan addini za su musulunta. Wannan boka mai shegin girman kai ɗin ko shi ne ya ƙi musulunta, don haka cikin fushi ya bar wajen. Sarkinsu ne ya kira sunan shi ya tsaya, yana muzure tare da faɗin an ci mutuncin shi. Yarinya ƙarama ta gama kitsa musu shirme, su kuma sun ɗauka. Ka yi haƙuri, mu kan dai za mu karɓi addinin musulunci, ko kana so ko baka so. Ina mai baka shawara da ka karɓi addinin gaskiya kafin lokaci ya ƙure maka. Zage-zage ya fara ya bar wajen. Nan ko Fatima ta ce Adam ya zo ya karanta musu kalmar shahada. Ya so ya yi jayayya akan ita ta nuna masa babu komai, Allah ya ba su ladan baki ɗaya, ai shi namiji ne. Nan kuwa Adam ya zo ya sa su a gaba, yana karanta kalmar shahada suna maimaitawa. Bayan ya gama ne ya yi musu wa'azi da nasiha mai ratsa zuciya, wadda Fatima ma jin yadda yake karatun Ƙur'ani da wa'azi ne da bayani ya sa sai da ta ji mutuwar jiki, ta kura masa idanu, domin kuwa ya matuƙar bata mamaki. Bata taɓa tunanin Adam na da ilimi haka na addini da kuma hadisai haka ba. Lallai kan ɗan amananta ya samu malami. Nan ko ta dinga yi wa Allah godiya da ya raya mata yaronta ya kwashi ilimi a wajen Adam. Lallai kam Adam ya iya sarrafa kowane baki da yadda ya kamata. Hatta
da yadda mutum zai yi wanka da yadda zai yi komai, wankan shiga musulunci sai da ya koya musu, inda ya ba da shawara ya kamata a yi bayan gida domin a rinka uzurin ba haya da wankan janaba da sauransu, yi a filin bai dace ba. Nan sarki ya ba da izini nan a bazama a je a yi ko ina a fara gina makewayi. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki ya naɗa Adam a matsayin sabon wazirin shi, inda Fatima suka ba da shawaran baban Talatu ne ya fi dacewa da haka. Adam zai tsaya a matsayin malami ne, malamin da zai ci gaba da kula da su da koyar da su. A hakan kuwa da ƙyar aka tsaida magana, inda Fatima za ta ci gaba da koyar da mata da yara karatu, shi kuwa zai ci gaba da koyar da maza. Mutanen gari jin daɗi suka yi kamar wasu sababbin halittu suka dawo, saboda yadda suke jin wani irin nutsuwa da kwanciyar hankali ya fara shigansu saboda shiga addinin Islama. Kafin yammaci kowa sai da ya wankan shiga musulunci. Adam ya fara koyar da su yadda za a yi sallah a nutse. Suna fahimtar shi sosai, a hakan ya ja su sallah, suka yi sallar la'asar tare, duk da cewa ba su iya faɗan komai ba, amma dai sun ji daɗin sallar nan ba kaɗan ba. Fatima da Adam sun kasance cikin farin ciki na abin da ya faru a ranar. Dare na yi, Adam ya shiga bukkansu yana jiran ya ga Fatima ta shigo, ita ma ya je abin da ta zo da shi da kuma ɗan amana, inda ya bi sahunta har bukkan Asabe. Suna zaune suna hira, hankalinta na kan jaririn nan nata, duk da dai ta aminta da Adam, amma ta rasa dalilin da yasa in ɗan amana baya kusa da ita ba ta jin daɗi ko ba ta hango shi ta kai kasa nutsuwa. Sallaman Adam ne ya sa suka amsa da miƙe, su Asabe suna mata dariya. Kuka yake, kawo shi. Ba kuka yake ba, na je ki shiru ne shi yasa na zo leƙa ki in ji ko lafiya. Adam, yanzu kowa ya karɓi musulunci, muna zaune a waje ɗaya akan larura ne dama, saboda rashin sanin yadda za mu yi, amma yanzu tunda babu hakan, kowa ya amshi musulunci, babu amfanin ɓoye-ɓoye, za mu raba wajen kwana, kuma za ka jira ni sai na gama iddata tukunna mu yi aure. Sosa kai ya yi kawai a daidai lokacin da ta gama karɓan jariri Ashraf daga hannun shi. To shi kenan, zan bar muku can ɓangaren, tunda dai ɗakin marasa lafiya ne na baban Talatu ne mai kwana ciki. Zan roƙi alfarma a bar ni na kwana a ciki, in ya so ke kuna can ɗin. Fatima shiru ta yi, bata ce komai ba. Juyawa ya zai fita, ta bi bayan shi da kallo har sai da ya yi nisa, ta ɗaga murya ta ce, na gode, thank you so much for everything. Ba tare da ya juyo ba ya ɗaga mata hannu kawai, haɗi da yi mata alamun bai sakin murmushi mai kyau a fuskar shi. Shafa gemun shi ya wadda yake da matukar kyau da sajen shi a fuskan nan nashi, sai dai rashin samun gyara da bai yi ba na kwanakin nan. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Ana Zato kashi na 9. A can gida kuwa, daga asibiti kuwa, Muhsin da Samira suna can a asibiti. To kafin dai na rufe cikin wannan labarin namu, bari waiwaya na asibitin kuwa, inda suka je wajen cin abinci yaƙi, ai kuwa ta dage sai da ya kai su, domin ko yunwa take ji sosai. Allah sarki, tabbas haƙƙinta na ciyarwa yana wuyan shi, bai isa hana ta ba ya sani, amma har cikin ran shi baya ƙauna, kuma baya so ya bude ido ya ganta a gaban shi matsayin matar shi da yake aure. Ba dan ya so ba suka nufi wajen cin abinci, inda ta so a ce a wajen yaƙi amincewa a zuba musu kawai, har ma da Nadiya, inda suka wuce da na mai gadi. Tura baki Samira ta yi, domin ita bata so ma ya tuno da Nadiya ba ta da masaniyar a cikin su Muhsin din ya ma fi ƙaunar ganin Nadiya a kanta, domin kuwa abotar shi da Nadiya ta fi ƙarfi akan yanda yake da Samira. Suna amsar abincin suka yi gida. Lokacin da suka isa gidan shiru kamar an yi mutuwa. Mai gadi na tsaye yana rakuɓe cike da tsoro. Muhsin ya tambaye shi me ke faruwa. Ranka ya daɗe, tunda kuka fita bata daina buge-bugen nan ba, sai ɗazu na ji ta yi shiru kamar da har yanzu. Maza ka leƙa ka gani, in kar mu je ta illata ka, ba mu sani ba. Ba da ɓata lokaci ba, Muhsin ya ɓangaren Nadiya, makulli ya sa ya buɗe. Ganin barnan da ta yi a gidan kace-kace ne, ya kalli ko ina inda yake. A hankali ya tsallake kwalaben da ta faffasa ya wuce ciki. Can bayan kujera ya hange ta, dukkan alamu kafin bacci ya ɗauke ta sai da ta sha kuka, domin kuwa gabaki ɗaya ta lalata fuskanta fata-fata da kumatunta wanda ta yi kwalliyanta. Allah sarki, haushi ne yasa duka zan dakata a nan. Mu je zuwa littafi na 10, wadda shi ɗin ma tare suke. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Me kuke tunani zai faru a wannan labarin?
ni dai ɗan Hamza ba abin da zan ce sai dai kawai in ce mu je zuwa cikin littafi na 10 wadda shi ma tare suke. Na bar ku lafiya.